wato abubuwan da muka samu da kuma irin abubuwan da muka gani wallau na kurakurai ko kuma wajen da za mu iya ƙara ingancin da muka gani, yanzu su muka zo muka zuba a kan tebur muka baje muka yi shirye-shirye wanda yake in Allah ya yarda za mu inganta shi kamar haka. Na farko mun fara sai da kujeru. Kujerun na kowane local government mun riga mun ba su iya namba ɗin kujerun da za su sayar, kuma mun ba su wa'adi. Wa'adin nan na cewa lalle ne kafin nan da 25 ga watan Satumba, nan da kusan wata 2 kenan mai zuwa. Lalle ne duk wanda zai je aikin hajji ko kuma wanda za a biya wa aikin hajji ya kasance kafin wannan lokacin ya riga ya biya wannan kuɗin nasa. Saboda wannan tsari ba Najeriya ba ne kawai, ya shafi duk wata ƙasa da take ƙasar musulmi da take so za ta tafi aikin hajji. Wannan shine tsari na Saudi Arabia da suka fito da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, muna shirye-shirye mu ga mun je an kama wa alhazai gidaje wanda yake insha Allahu ba za su yi yawan irin gidajen da aka kama bara ba. Domin idan ka kama gidaje kamar na bara kusan guda 9 ko kusan guda 10, to gaskiya akwai matsala na abin da ake cewa coordination. Wato abin da za ka je ka je wannan gida, ka ga wannan gida, ka ga wannan gida kamar yadda na ringa yi, to akwai wahala ƙwarai da gaske. Rabon abinci akwai wahala ƙwarai da gaske. Zagayawa da likitoci suke yi akwai wahala ƙwarai da gaske. To tsarin da muka fito da shi bana shine insha Allahu idan muka je gidajen alhazan da za mu kama ba za su shige guda 2 ba. Sun yawa su kai guda 3. Amma a tsari na in Allah ya yarda ba za su shige guda 2 ba. Kuma in Allah ya yarda gidajen da za mu kama alhazai za su rage musu wahalar zuwa. Ban ce za su kawo su ga harami ba, ban yi wannan alƙawarin ba, saboda rushe-rushe da aka yi a wurare da yawa. Amma in Allah ya yarda matsalar da aka samu na bara waɗansu gidaje guda 2 kawai a cikin gidaje kusan guda 10 da muka kama da suka yi ɗan nisa har ta kai aka saka motoci mutane suke kai wa alhazai, bana da izinin Allah wannan ba za a same shi ba. Wannan shine tsarin da muke ciki. Tsarin kamar da ka faɗa, akwai tsare-tsare kamar matsala da muka samu na bara na harkar magana passport na alhazai. Wannan nake so ne amfani da dama na gode wa shi controller na passport na wato Marhaba. Sakamakon zuwa da na ringa yi wajen hannu, wato wajen stakeholders waɗanda suke da hannu harkar magana harkar aikin hajji, na je wajensa mun yi magana da shi kuma gaskiya ya taimaka. Maimakon a ce an yi kwana 4 ko 7 kafin alhaji ya samu passport saboda dogon abubuwa da ake bi, wallahi yanke mana a cikin awa 24 kowanne ya ringa samun passport a bara. To bana gaskiya bana so mu samu wannan matsalar. Don haka abin da na ce yanzu, dukkan wani alhaji da ya zo ya kawo mana kuɗi nasa, to na ce a karɓi passport ɗinsa. Idan ba shi da passport ya tafi ya je sai ya kawo passport, sannan za mu ƙara karɓa kuɗinsa. Domin in ba haka ba za a ga alhazai sun kawo mana gashi kuɗi sun riƙe kujera, ga su kuma ba su kawo passport ba, kuma babu passport, kuma kujerar nan kuma already an riga an sai da ita. To wannan tsarin mun taho da shi in Allah ya yarda ba za mu samu matsalar da muka samu kamar na bara ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, tsarin da nake yi yanzu already na fara discussing da bankuna na, kuma in Allah ya yarda a cikin January, kaga muna da kusan wajen wata 3 kafin ma a ce ma amma fara tashi. A cikin January in Allah ya yarda, Allah ya bamu yawan ran da iko, na gama visa, na gama BTA, na gama komai na alhazin Allah da a cikin January. Saboda haka maimakon wannan shekara inda na samu kusan sati 1 ko sati 4 da gamawa, bana in Allah ya yarda a cikin January, tunda yake gashi anan timetable da yake gabana na Nigerian Hajj Commission ne da suka kawo mana timetable da komai da komai. Domin suna cewa visa issuance gaba ɗaya za a gama shi a cikin January. Da maganar visa, da maganar training na abin nan, da maganar allurai, duk a cikin January suke so su gama. To Allah da ku a cikin January nan duk za mu gama wannan abin, tunda yake ga timetable ya riga ya fito. Ba watan Janairu ba ne za a rufe ba, wajen Satumba ne za a rufe. Wajen Satumba. To shi ne ɗaya daga cikin maƙasudin wannan taron namu da muka yi. In ƙara kira ga alhazai
cewa lokaci ya riga ya ƙure, musamman 'yan siyasa. Daga nan zuwa September, wato wajen wata na 11 zuwa na 10, wannan ne ake cikin harkar siyasa. Za ka ga wani ya ce ni abin da nake so kai da nan zan taimaka maka sai dai ka bani kujera. To kuma a wani lokacin kujerar sun riga sun ƙare. Kamar bara na sami wato pressure da yawa. Mutane suna neman kujera kuma lokacin kuma ya riga ya ƙure bani da kujera. To ina roƙon dan Allah waɗanda suke so su biya wa alhazansu kujera tun yanzu su zo su biya musu kujera. Akwai wani ɗan siyasa da ya ce min Matawalle da Allah na so ka ajiye min kujera guda 30. Na ce a'a ba zan maka alƙawari ba. Ka kawo kuɗinka ka zo ka siya ka zo ka ajiye. Wannan shine tabbacin abin da zan iya maka alƙawari. Saboda haka ina kira da jama'a da duk waɗanda suke so su biya wa alhazansu kujera su yi ƙoƙari su kawo wannan kujera ɗinnan. Sakamakon hirar da na yi a wata rediyo shekaran jiya, nake cewa ina da alhazai kusan 300 da wani abun. Wallahi yau ɗin nan darakta na wanda ke kula da harkar yake cewa yanzu ina da alhazai kusan 600. So inda muke tafiya ɗin nan ina kyautata cewa nan da sati 2 ma kujeruna sun ƙare. So saboda haka ina kira ga alhazai, ga wanda suke da niyya, duk wanda yake so ya biya kuɗin aikin hajji ya ƙoƙari ya kawo shi a cikin wannan watan da muke ciki. Assalamu alaikum. To na farko dai wannan kambu nake ganin zan miƙa shi ga godiya ga Allah ta'ala maɗaukakin sarki, wanda yake shine ummul aba'asin bamu wannan nasara ɗin. Na biyu kuma da mai girma gwamnan jihar Kano. Duk iya aikin mutum, duk ƙoƙarin mutum, duk yunƙurin mutum, idan baka sami goyon baya da haɗin kai ga shugabanka ba, babu yanda za ka yi amfani da wannan ilimin. To gaskiya mai girma gwamna, a cikin kusan shekara 30 ɗin nan da nake irin wannan aikin nan, na yi aiki da gwamnoni aƙalla guda 6, da na 'yan sanda, da na soja, da na siyasa. Gaskiya gwamna yana ɗaya daga cikin, ko kuma ce shine fitacce wajen ganin wanda ya yi mai da hankali wajen maganar aikin hajji. Shine wanda yake komai cikin dare zai buga min waya ko ni in buga masa waya idan ina da matsala. Shine lokacin da kowane lokaci yake tambaya ta me ake ciki, na ji kaza, na ci kaza. Saboda haka wannan nasara shi yasa da muka je muka bashi wannan yabo ɗin, na ce na dangana ta da shi, na bashi wannan yabo ɗin. Kamar yadda ke cewa ya za a yi mu riƙe wannan kambun, na ɗaya mun dogara ga Allah. Na biyu kuma kurakuran da aka samu bara mai ƙoƙari mu ga mun kasance mun guje su. Wajejen da muka ga mun yi nasara mu ga mun yi ƙoƙari mun ƙara inganta shi. Ɗaya daga cikin abubuwan da nake so na ƙara tabbatarwa shine alhazai ba zan ƙara yadda in zama cewa na zama shine jirgi na ƙarshe na wajen tashi na alhazai ba. In dai ban zama ne na ɗaya ba, to tabbas ina cikin na tsakiya. Wannan zai ƙara ba mu dama alhazai su samu kwanakin da ya kamata su samu a Madina. Wannan zai ba mu dama alhazai su ƙara samun zuwa Makka, su zauna su samu nutsuwa. To wannan shine irin tsare-tsaren da nake so na yi insha Allah.